Jama'a masu sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da saduwa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin kyan alƙawari. Masu sauraron mu a shirin da ya gabata mun kawo muku shiri da karamar hukumar Ringin a inda muka leka da ku garin Beguwa da kuma garin Kuka Kuturu ko ji yadda suka amfana tashoshin samar da ruwan sha haɗi da masallacin Juma'a dukkanin jama'ar yankin suka godiya da fatan alkhairi bisa jagorancin da sun santa Dalla da Abdullahi Sankara. A shirin ne kuma za mu leƙa da ku shiyar karamar hukumar Gagarawa a inda karamar hukumar Gagara da sun gusanta Dalla da Abdullahi Sankara ya samar da aikace-aikace iri daban-daban musamman a shekarar ta 2020 a inda aka samu musu da tushen samar da ruwan sha a ciki da wajen karamar hukumar Gagarawa da kuma bohol wato tuka-tuka kenan a rigage da kuma burtulai domin fulani su amfana da ruwan sha na yau da kullum. Babu shakka da sun gusanta Dalla da Abdullahi Sankara wannan shekara ta gabata ta 2021 an jiyo da baya an duba guraren da suka dace kuma suka cancanta a sake samar musu da tashin samar da ruwan sha an inganta su da tashin samar da ruwan sha a garuwa daban-daban matsakaita a inda za mu leƙa da ku a lungu da sako domin su yi godiya da fatan alkhairi. Haka kuma da sugun sun ta Allah da Abdullahi Sankara a shekarar ta 2021 ya samar da maternity wato cibiyar karɓar haihuwa a garin Medu wadda ke karamar kuma Gagara su ma za mu leƙa domin su yi godiya da fatan alkhairi bisa jagorancin da sugun ta Allah da Abdullahi Sankara. Babu shakka kamar yadda kuke jin mu a shiyar karamar kuma ta Gagarawa za mu fara da garin Madaka wadda garin Madaka shi ma na karkashin karamar kuma Gagarawa su ma sun amfana ta samar da ruwan sha domin inganta su da harkokin samar da ruwan sha. Ina tare da bulaman wannan gari wato uban kasa wanda da shi za mu fara zai mana bayani dangane da yadda suka amfana da wannan tashar samar da ruwan sha wajen inganta su bisa jagorancin da sun gusa ta Dalla da Abdullahi Sankara. Mai girma uban kasa da farko za mu so mu ji sunanka da kuma matsayinka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina mika godiya ga Allah madaukakin sarki tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunana Salisu Musa Bulaman Madaka a Arewa. Wannan aiki kwarai mun ji daɗin wannan ziyarta tamu da kuka yi saboda wannan cibiyar ruwan sha da sanata Abdullahi Sankara ya samar mana a nan garin Madaka. To dama wannan ba bakon abu bane. Dama a baya ma ya zo ya samar mana da wata cibiyar ruwan shan ga ta shan yamma. To saboda haka mun saba mun san hibatin yau ba. Saboda haka aikacensa sai dai mu yi fatan addu'a da Allah sa alkhairi ubangiji Allah ya sa ya fi haka. Muna godiya kwarai da gaske kaga dai yanzu mu matsalar ruwa a nan garin Madaka sai tarihi muke ji dan gaskiya ba mu da matsala. Yanzu musamman ma mutane wasu masu gida da fili a gidajen su suke budewa wuri su yi hinge su tare dabobinsu kuma su yi lambu a gurin. Yanzu haka a nan garin zan zagaya da kai lambu wanda aka yi na noman rani salad ga nan yanzu a nan garin za a cira a ci da wannan kabeji da albasa da tumatir ba ruwanmu da zuwa gujinku yanzu mu je mu nemo a nan garin Madaka muke samu sakamakon isasshen ruwan sha da Allah ya bamu. To muna godiya ga sanata Abdullahi Sankara muna ƙara masa godiya ubangiji Allah ya sa kujerarsa ta yi gaba muna masa fatan alkhairi dan gaskiya Allah ya taimake mu Allah ya yanke mana wahalar ruwa Dalla Sankara ya yanke mana wahalar ruwa. Yanzu wannan gari nake gaya maka duk girman garin da nake gaya ma ba inda ruwa da can ruwa za a ce nan unguwar ya je nan unguwar bai je ba amma yanzu ba mu da wannan korafin ko ina ruwa ya kai kuma yanzu idan kana bukata zan zagaya da kai gurin da ake noman rani guri da dama a cikin garin nan. To muna mika godiya ga Allah muna masa godiya da wannan gwamnatin bisa jagorancin mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Badar Abubakar muna godiya kwarai da gaske Allah ya sanya alkhairi. Sanatan mu da latu ya gagaru ma su shashatau Allah da Sankara a kasar Masirinka yau ake. Kasancewar a daidai wannan lokaci da muke tattauna da kai a wannan gari na Madaka kamar yadda ka ambata da sun ta Allah da Abdullahi Sankara ya samu muku da tashi samar da ruwan sha a baya kuma a yanzu ma aka sake samu muku da sabuwa ga tanan kuna amfana kuma dukkanin wannan gari kuma wadata da ruwa kafin a samar a wane ne kuke ciki? A gaskiya da can a baya gaskiya muna shan wahalar ruwa saboda da koma inji da lafiya yau da lafiya gobe ba lafiya kuma wani lokaci mai ma zai iya yanke mana saboda garin ne da yawa
saboda haka idan aka kawo man kwana 20 da wata mai ya kare. To amma yanzu da aka hada mu da solar nan ba mu da wata matsala ta ruwa, kamar yadda ka gani kai kanka heda ne ga ka gani ga hannun ruwa ko ina mutane suna dauka yana zuba haka. Yanzu ba mu da matsalar ruwa, da kan a baya an ya matsalar ruwa amma yanzu babu. Dan ba na mantawa a 1984 garin nan idan ka zo noman rani ake ko ina a bayan gari. To yanzu ma muna kira ga mai girma Ɗanladi Sankara da su turo a farfado mana da wannan noman rani namu, saboda an zo an tona rijiya, an zo an yi ɗakin inji, an kuma zo an yi rezabuwa inda za ki tara ruwa. To saboda haka muke buƙatar wannan aiki a ci gaba da shi, saboda in Allah ya yarda zai hana mutanen mu tafiya su je su yi a taba a kudu ana musu walakanci. To muna fatan wannan za a duba mana wannan matsala tamu. Matsalar gari ruwa na gari yanzu ba mu da matsala, amma wannan na noman rani muke kira ga gwamnati aikin namu ƙaraye ne. An zo an yi hanyoyin ruwa, an zo an tona rijiya, an zo an yi ɗakin inji, an zo an yi rezabuwa matalar ruwa. To yanzu abin da muke so a zo a ƙara mana rijiyoyi, a sa mana sola yanda ruwa zai ke zuba a wannan rezabuwa, mutane suna noman rani. Wannan yaran mu da suke tafiya suna a caɓa ba alkhairi ba ce. Mun fi so a ce yaran mu suna gida duk lokacin da suka tahi za su samu dan abin da za su yi bukata su yi wa iyalansu bukata. Da wannan nake cewa ubangiji Allah saka da alkhairi. Madalla, na gode. Mun cika tarihin sa kamar sannan ba ta karanta. Mu ne ma shaida dan ku kuke fada ko kun sa. Je ka kasar ringin gumar kan zaure din ba ta karanta. Shi ne yayi aiki kama da zuciya in za ku tuna. Masu mu mai girma uban kasa kenan Salisu Musa wato Bulaman Madaka kenan, a inda ya godiya da fatan alkhairi bisa jagorancin da su sulta Ɗanladi Abdullahi Sankara kan namiji kokarin da ya samu musu da cishin samar da ruwan sha guda biyu wadda suna amfana na ruwa na yau da kullum. Babu shakka masu mu kamar yadda kuke jin mu a daidai wannan lokaci za ku fara jin mu da jama'ar wannan gari, a inda za su yi godiya da fatan alkhairi kan aikace-aikacen da suka amfana bisa jagorancin sanata Ɗanladi Abdullahi Sankara. Ina tare da wanda tijo malaya suna Bulama Salihu Muhammad Madaka. Yawwa ni ne nake wakiltar hakimi a nan gundumar Madaka. To a mai girma wakilin hakimi, kasancewar a daidai wannan lokaci kamar yadda ka ji mun tattauna da bulaman wannan gari, godiya da fatan alkhairi bisa aikace-aikacen da kuka amfana a wannan gari. Ya ka kalli muhimmancin wannan aikace-aikacen na inganta ku da aka yi da tashoshin samar da ruwan sha? To alhamdulillah wannan abubuwa da zamu gani sai mu yi godiya ga Allah mu kuma godiya shugabannin nan, domin gaskiya da gudunmawar su muka samu kanmu akan harkar ruwa. Domin da garin a yanayin ruwa mun kai yanayin da kamar mu fita kauyuka mu je mu dauko ruwan da zamu sha, har ta kai idan an zo kan layi ana fada ana doke-doke. Amma yanzu duka Allah ya sauke mana shugabannin da taimakon su da taimakon Allah mun samu saukin haka, domin yanzu matsalar ruwan Allah ya sauke mana kuma duk da taimakon su ne da gudunmawar su. To da muna godiya mutuka da gaske da fatan ubangiji Allah ya dauka su, Allah kuma ya kara musu daraja su da likafin shugabancin su. Muna fata ubangiji Allah ya taimake mu ya taimaki jama'ar mu, kuma muna fata wannan gudunmawa da muke nema ta harkar noman rani a garin nan, to ubangiji Allah sa manyan nan su zo su dube mu da gudunmuwar su zo su bude mana wani aikin noman rani da muke fama a yi. Kamar yadda ka ji mun ambata da su sun ta Ɗanladi Abdullahi Sankara ya samu ku da wannan tashi sun samar da ruwan sha, me zaka ce da shi? To alhamdulillah Abdullahi Sankara ya mana gudunmuwa kai domin a garin nan ya samar da sola, wannan ita ce kai ta uku wanda yake da gudunmuwar sa shine yazo yasa aka gina mana. Mu ba mu san sola mai a lokacin sa, domin shine mutumin na farko da ya fara taimakon mu akan harkar gina ruwa akan harkar sola, kuma alhamdulillah mun ci more ruwan nan muna ci. To da haka mu wannan sai dai mu ce ubangiji Allah ya kara masa likafarsa, domin wannan aikin sola mun ga muhimmancin ta. Yanzu wannan sola da muke tsaye a gindinta wanda ya mana kwanan nan, kaga dai jarkoki ne ga sunan da jama'a kala su da yara da manya sun zo su akan daukar ruwan wannan. To wannan al'amarin da aka yi mana muna godiya da shi kuma muna farin ciki, muna fata ubangiji Allah ya kara daukaka sa. Wannan shugabanci nasu Allah ya sa ya zama mai tsawo bakin iya rayuwar mu, ubangiji Allah saka alkhairi, Allah saka alkhairi. Masu mu kamar yadda kuke ji har zuwa yanzu dai muna tattauna da jama'a ɗaya bayan ɗaya dangane da nuna farin cikin su da godiya ga jagora wato sanatan Arewa maso yamma mai wakiltar Jiga ta Arewa maso yamma mai dauke da masarautu uku kananan hukumomi 12. Da sun kusanta Ɗanladi Abdullahi Sankara ya samu musu da tashin samar da ruwan sha kamar yadda koje suna godiya da fatan alkhairi. Ina tare da wanda tijo Malam suna Badamasi Ciroma. Malam Badamasi Ciroma, kamar yadda ka ji mana tattauna dangane da nuna farin ciki ko da godiya bisa jagorancin sanata Ɗanladi Abdullahi Sankara kan namiji kokarin da yayi na samun ku da tashin samar da ruwan sha, me zaka ce dangane da wannan aikace da aka yi muku? Mai girma sanata, ni ne Badamasi Ciroma da nake cikin garin Madaka, tsohon chairman ɗinka lokacin SDP. Mai girma sanata, jama'ar Madaka ko jama'ar mazaɓar Madaka, zan yi bayani akan
abin da kai mana musamman ma a mazaɓar mu ta Madaka. Na farko kamar yadda mai girma wakilin hakimi ya yi bayani haka ne, kuma yadda ka zo kai mana wannan aiki muka sha roman dimokuraɗiyya haka a cikin mazaɓar mu garin kaki aiki yadda aka gina solar nan ta Madaka haka ka je ka aka yi wannan aiki. Kuma jama'ar Madaka ko in ce jama'ar mazaɓar Madaka a mamadinsu a mamadina na ward chairman da nake cikin garin Madaka ko da dai a yanzu a 'yan takaitaccen lokaci na zama marabus amma 100% mai girma Sankara muna tare da kai 100% mazaɓar Madaka tana tare da kai ya mai girma zaman da muka yi da kai a Kano a gidanka muka meka kokenmu wanda duk shugabannin nan ka tara mu suka zaura ina ne iya dai mazaɓarka mun zauna da kai na ce Allah taimaki gonan gobe Allah ya ƙara ɗaukaka kuma na ce ma daman kai ƙare aiki ne ka ƙare sai dai mu ci gaba da addu'a Allah ya ma jagora kuma in Allah ya yarda kai ne gwamnan gobe in dai Allah ya yarda kai ne gwamnan gobe kayi taka kayi ta rago kayi ta mai karamin karfi tsakaninmu da kai Allah saka da alkhairi Allah kuma ya ji kan iyaye da kakannu Allah ya ƙara ma ɗaukaka su ma ma'aikatan gidan rediyon nan da suke yaɗa manufofinka Ubangiji Allah saka musu da alheri Allah ya saka musu da alheri mu kuma muna nan 100% muna biyo ka da addu'a Allah sa ka zama gonan gobe kuma Allah sa ka kallace mu da idan rahama ko in za alhamdulillah mun yi wa Allah godiya ni ne Badamasi Ciroma Madaka 100% muna tare da kai masu sauraron mu malam Badamasi Ciroma kenan Madaka inda yayi fashin baki dangane da dimbin aikace-aikacen da suka amfana a shiyar karamar hukumar Gagara da kuma garin Madaka yayi godiya da fatan alkhairi kafin mu ci gaba a karɓi wannan sako ba dan baba ai na ka samu ruwa haka baba Dallati is working Dallati is working magajin kaura baba yanda ruwa ya zama gol a garin nan ai na kuka je kuka ɗebo wannan ruwa baba Dallati is working war gida Dallati is working a'a ka ta ba magajin kaura baba ai Dallati is working war gida kwarai ba ku baba Dallati is working ban gane Dallati is working ba mai gida. To alhamdulillah abinda ake nufi Dallati is working wata kalma ce ta alkhairi idan kin ji an ce Dallati is working wato sanata Dallati Sankara irin ayyukan alkhairi da yake mana a yankin mu. Kin ga sanata Dallati Sankara birni da ƙauyuka yanzu an daina wahalar ruwa ko ina ya tona bohol. Maganar makarantu ko ina yanzu Dallati is working an ƙara ajujuwa. Dallati is working. Yanzu maganan ɗalibai ya ce yara gaba ɗaya kowa ya koma makaranta. To shi yasa ba abin da za mu cewa sanatanmu, ubanmu, Dallati Sankara, Dallati is working sai alkhairi. Dallati is working, Dallati is working. To madalla babu shakka masu sauraron mu zuwa yanzu kamar yadda kuke jin mu muna tattauna da jama'a ɗaya bayan ɗaya dangane da nuna godiyarsu da fata alkhairi ina tare da wani bawan Allah suna Sunana Rabi Muktar Madaka. Malam Rabi Muktar Madaka. Insha Allah. Ga mu a tahi samar da ruwan sha kamar yadda ka jan ambata sanata ne ya samu muku. A gindinta muke. To me zaka ce? Insha Allah ko akwai abin da zan ce. Mu da Dallati Sankara sai dai godiya. Kamar yadda muke ganin wannan ci gaba da yake kawo mana. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma mu godiya a gurin mu ba za ta kare ba da mu da Dallati Sankara. Kuma duk wani burin mu da muke mu ga Dallati Sankara ya ci gaba. Insha Allah. Kuma muna nan akan bakanmu duk lokacin da ya ce mana ga matsayin da yake so insha Allah za mu biye masa baya mu goya masa baya in Allah ya yarda muna godiya Allah ya saka da alkhairi wannan ci gaba da yake mana mun gode Allah ya saka da alkhairi a baya an samu ku da tashin samar da ruwan sha kuma zuwa yanzu ma gashi an sake da baya an sake
sake samu muku da wasu sabbi ga suna insha Allah. Wannan aikace kun ji daɗi kuma ya ciyar da ku gaba. Wallahi tallahi mun ji daɗi, har ga Allah mun ji daɗi. Yanzu ba mu ba ma bakin fulanin da suke zuwa da yan gari, wallahi tallahi a wannan sola suke daukar ruwa. Kuma duk abubuwan nan da ake yi tare da baki da yan gari muke cin arzikin su. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da. Masu sauraron mu kamar yadda kuke ji zuwa yanzu dai muna tattauna da jama'a ɗaya bayan ɗaya. Ina tare da wani matashi, malam sunana Muhammadu Tasi'u Sha'aibu Madaka, wanda ake cewa Ola. Malam Muhammad Tasi'u Sha'aibu Madaka, kuma akwai Ola a tsakani. Yawwa. To ga mu a gindin ta samar da ruwan sha, ko inkiya ce Ola din? Inkiya ce. To ga mu a ta samar da ruwan sha kamar yadda ka ji ambata, sanata ne ya samu muku. Ya ka kalli muhimmanci wani aiki? To gaskiya ni abin da zan ce a sanata sai dai fatan alheri. Saboda shi ba wanda ya taba a siyasa, ina siyasa, ya ɗauki mashin su kutum ya bani sai dan Ladi Sankara. Duk a siyasar da muke yi wallahi tallahi mun 100% muna goyon dan Ladi, domin shi ni ne shugaban yan acaba na wadin Madaka. To wallahi tallahi dan Ladi shine ya taba daukan babur ya bani kyauta. To saboda haka kwa ba gudu ba da baya, ko ya fito mu muna gabansa. Yauwa shine abin da zan ce, wallahi tallahi kuma duk lokacin da na ce matasan nan namu yan acaba ku fito, in Allah da za a fito. To 100% wallahi tallahi muna bayan dan Ladi Sankara. Ko yau ko gobe mu ba fashi insha Allah. Ta bangaren wannan aikace ya ka kalle wannan? Wallahi aikin wannan mun yi godiya a kansa, domin mu a unguwar mu aka yi. Bayan na unguwar tamu ma an yi a wani guri. Dan Ladi Sankara ba ma nan garin ba, duk yankin nan mazaɓar Madaka wallahi tallahi ba inda bai sola ba, kuma mun gani da idanmu. Mun je mun gani. Yauwa kuma wallahi tallahi inda za ka jima in ka ga mutanen da suke zuwa wannan sololi ɗaukar ruwa, wallahi tallahi da kai ma shaida ne. Yauwa wannan shine takaitaccen bayanin da zan yi. Wallahi tallahi 100% in dai magana ce ta Ladi mu ne akan gaba, saboda ba wanda ya taba yi wa wani abu muhimmi da muka gani sololi a zo a muku wallahi dan Ladi Sankara. To insha Allah 100% kuma nan gaba ma muna buƙatar wa'ansu, kuma mun san za a yi tunda me yin ne. Na gode a matsayinka na jami'in tsaro da ka zo a yada labarai da ka zo ka tabbatar da wannan abu, wallahi tallahi muna godiya, kuma kai ma Allah saka ma da alheri. Yauwa shine abin da takaitaccen bayani. Mutane na ta faɗin jiga wannan zuwa sai dan audu, kowa in ka taɓa da ya ɗago ya ce sai dan audu. Duk wani mai kuri'a ya shaida zai ya baiwa dan audu. To zance ya gare dalla kai rantsuwar ka muke da godiya. Masu haramu kamar da kuke ji a daidai wannan lokaci, matasa ne muke tattauna da su dangane da nuna farin ciki su da godiya bisa jagorancin sanata Dan Ladi Abdullahi Sankara kan namiji wanda ya samu musu da aikace iri daban-daban. Ina tare da wani matashi, ya suna na Mikael Usman Madaka. Malam Mikaelu. Wanda aka sani da Salam. To Salam, ga ma a gindin ta samar da ruwan sha kamar yadda ka je ana ambata, sanata ne samu muku da wayancan da aka yi da kuma wannan. Ya ka kalli muhimmanci wannan aiki? To gaskiya ne wannan abu ne mai kyau wanda duk wani talaka da ya jigawa tsakaninmu da dazan Allah Sankara dai godiya. Domin me gatin talaka a rayuwa da yanzu ruwan sha. To shi kuwa gama komai. To dan haka a dai jigawa shine garko talakawa. Mu mun yi da jagorancin sa. Ubangiji Allah ya saka mai alkhairi. Mun ji dadin mulkin sa. Mun yi godiya, kuma duk wani matahi wanda yake masarautar Gumel tsakanin Emir din Gumel gabaki daya ya so wa Allah Sankara, domin shi ya kallaci matasa, ya nawa immigration, kai duk ayyuka da duk wani abu da zai gina rayuwar matasa Allah Sankara shi jagora ne akan sa. To dan haka muna mai godiya 100%, bisa kuma namijin kokarin da ke yi da bai fasa ba har yau har gobe, ya kowane lokaci idan ya kan talaka yake. Dan haka Allah saka mai alkhairi. Da ku kuma yiwa gabanni ko kuma ce dan jiriya da ka zo domin dauka wani abubuwa kan mai girma da Allah Sankara, ubangiji Allah mai kike lafiya. Allah saka alkhairi. Masu sauraron mu kamar yadda kuke ji zuwa yanzu dai muna tattauna da jama'a ɗaya bayan ɗaya dangane da dimbin aikace-aikacen da suka amfana a wannan gari na Madaka. Ina tare da wani ba Allah, mala sunana Alhaji Yusuf. Mala Alhaji Yusuf.
muna garin Madaka a wannan gari naku an samar da ruwan sha iri daban-daban kuna amfana da ruwa na yau da kullum. Ya ka kalli muhimmanci wani abu ta bangaren wannan aiki da aka yi? To alhamdulillah mun gode Allah saboda duk irin abubuwan da mutane za su faɗa kan Ɗanladi sun faɗa kuma sai dai ƙarin bayani saboda mun san Ɗanladi tun bayo ba kuma mun san muhimmancinsa saboda haka alhamdulillah muna godiya kuma Allah saka alkhairi wannan abu da ya mana kuma Allah kawo ci gaba a wannan aikace kafin a samu muku a wane ne kuke ciki? A da muna fama da dan matsalar ruwa amma tunda Allah da ya zo mana sola ta farko ta biyu yanzu ba mu da wata matsalar ruwa kana gani muku ta farko kuma ga yawa ga ta biyu kuma duk fulanin da suke nan wajen wannan solar da kake gani da ta suke dauka to kaga kuma ta uku ma akwai ta uku ma da aka mana ni na manta ma akwai ta uku akwai ta uku wannan kuma ita ce ta uku to sai haka muna godiya Allah saka alkhairi madalla mu kafin mu ci gaba a karɓi wannan sako. Duk abin nan da nake yi wallahi hakkinku ne a kai. Duk wani aiki na ku kamar yadda kullum nake faɗa kun riga kun yi kun gama. Saura da me ku kuke bi na bashi yanzu? Ba ni nake bin ku bashi tunda kun jefa min ƙuri'a na zama sanata na kuma sake zama sanata saboda haka a can ma da mu ake gugurma ni kaina ina godiya bisa godiyar da kuke yi ban cancanci a gode min ba hakki ne dole ne ya zama min wajibi wannan ba wani abu bane illa addu'ar ku addu'a ce wato muke ganin haske a kowane lokaci ina roƙon ku ci gaba da haƙuri da junanku na tabbatar da cewa tunda Allah yana tare da mu mun dinga ganin haske kenan assalamu alaikum masu yaran mu kamar yadda kuke ji zuwa yanzu na yi kitibus da ɗaya daga cikin jagororin tafiyar Addisun Gusa ta Lada Abdullahi Sankara wadda shi ma zai tofa albarkacin bakinsa a wannan gari na Madaka domin inganta su da aka yi da tashoshin samar da ruwan sha ɗaya har guda uku. Da farko za mu so mu ji cikakken sunanka da ko matsayinka. Suna na Garba Muhammad. Garba Yalo aka fi sani na da shi tsofin ciyaman Miyetti Allah na karamar hukumar Gagarawa kuma sarkin yakin Dallatu Sankara a wannan Sanatoria North West Local Government 12 a Fulani. Har gobe har jibi ina sarkin yakin Dallatu Sankara. Dallatu Sankara abinda zan ƙara gaya ma kai ta rago kai ta yaro kai har ta baban yaro. Ni na ba yaron dan siyasa bane tun 1979 nake siyasa har zuwa yau. Mun yi sanatoci daban-daban wanda aka yi su akan sani na. Dallatu ban ga irin ka ba. Domin Dallatu mutum ne wanda ke ɗauko mutum ya ce yaro zo in nuna ma kamun kifi ba ya kamo ya baka ba. Domin Dallatu shi yake yin aiki don talaka ya amfana ba sako zai ba. Dallatu shi ne muka san muna ba shi sako da za mu zaɓe shi ya tafi ya kwana ya tashi da niyyar me yake damun talaka ya yi masa na kyautata masa. Dallatu kuma bai taɓa manta alkawarin da ya yi wa talakansa ba kafin ya zama sanata. Har yau har gobe. Saboda haka ba mu da na biyunsa bare mu samu na ukunsa. A Jigawa State gaba ɗaya duk inda Fulani suke in sun ji ina wannan program din a sa program dina a rediyo akan yabon Dallatu kira na suke suna cewa ya za su yi in hada su da Dallatu su ganshi ido da ido ma ba kallon su zo su ga aikinsa ba saboda in dai abin da yake Dallatu mu Fulani local government 12 nan haida ya kira mu ya bamu ne bahun taki 10 a shekara biyu duk shekara har ya bamu bahun taki 10 kuma ga alherin ruwan sha a jeji da burtalai da jeji da tashoshin Fulani inda suke sauka su kwana Dallatu ya yi mana ruwan sha a garuruwa yake yin sola amma yanzu ma da alƙawarin yace har rigage in ya gama da manyan garuruwa zai mana ruwan sha kuma na tabbata zai yi insha Allah kai a burtalai da jejuka inda Fulani suke sauka ya ce nan gaba ma sola zai mana saboda abun ya ƙara sauƙaƙa mana domin mu a Gagara local government da Badaru da Dallatu sun kawo mana sauƙin ruwa domin ba talakan da zai ce yau yana matsalar ruwa kuma aikace na ci gaban talakawa ba abin da ba a mana domin Dallatu Sankara shine yake ba mu taki mu noma da damana mu noma da rani saboda haka Dallatu muna ma fata
gwamnan gobe in har ga shugaban kasa muna addu'a Allah kai ka domin mun son kai ne duk matakin da ka taka insha Allah rabbi mun son ba za ka manta da talaka ba domin mun zauna da kai tun kafin ka zama sanata ka yi mana alkawari kuma ka cika mana ba yanzu dai 2023 Dallatu kwanta a gida ma kar kai campaign ɗinka ya yaɗu a ko ina duk inda mutum ya duk garin da ka je kawai in an ce Dallatu sai ka duba sama za a ga Dallatu a fili ba har ya zo ya yi ma magana ba to anan zan yi salama ina kafin kai sallama a daidai wannan lokaci muna garin Madaka da kai kuma a garin Madaka an samar da tashin samar da ruwan sha ɗaya har guda 3 kuma a cikin jawabin jama'ar mazauna wannan gari sun bayyana cewa a tashin samar da ruwan sha da ya samar Fulani suna shigowa wannan gari domin su amfana da wannan tashin samar da ruwan sha suna ɗiban ruwa dabbobin su da su kansu amfani da shi kai me zaka ce a matsayinka na Fulani a ni yanzu a matsayina na Fulani a yanzu ma da Allah ya sa kayo sammako ba don rana ta yi ba za ka gansu yanzu nan yamma tana yi bayan sallah azhar wajen lasar za ga Fulani suna zuwa dodo suna zuwa suna ɗaukar ruwa kuma suna ba da ruwan sha suna ba da dabbobin su ruwan sha anan a Madaka domin nan Madaka har noman rani ma suka kirkira saboda wadatar ruwa suna ɗauka su kai gida kuma suna bai dabbobin su yanzu ma haka ina ji nan kudu da gari in ka je za ka tada Fulani suna ɗaukar ruwa tabbas to saboda haka Dallatu Sankara ba abin da za mu yi da kai sai dai mu ce ma Allah sanya alheri Allah saka da alheri Allah ƙara ma kujerar da tafi wannan Allah kai ka ga gwamna ko shugaban kasa ba muna fata in Allah yadda domin ni abin da na tabbatar ma kai Dallatu ɗaki ne in ka riga ka tashi ragaya ba inda za ta zauna kana makale da kai haka muke a nan a jihar Jigawa North West har jihar Jigawa ma gaba ɗaya domin wanda ba su ga aikin ka ba ma so suke su zo su gani domin ana kawo mana ziyara ana gani Fulani da suke bullowa daga wani yanki ma suna cin shiya in muna nuna musu ga abin da Dallatu Sankara suke har suna ce mana in dai Dallatu zai zo wajejen mu nuna masa ko ran da zamu yi taro da shi mu kira su ganshi to saboda haka Dallatu ba abin da zamu gaya ma sai Allah saka da alheri Allah ƙara shi gaba ni ne Garba Yalo karamar hukumar Gagarawa tsohon ciyaman Miyette Allah masu sauraron mu da wannan jawabi na Garba Yalo muka kawo ƙarshen wannan shiri a garin Madaka sai dai tun da farko kun ji yadda muka tattauna da mai girma bulaman wannan gari na Madaka shi ma ya godiya da fatan alkhairi bisa jagorancin sanata Dallada Abdullahi Sankara dangane da inganta su da aka yi da tashoshin samar da ruwan sha kuma kawai jama'ar garin yankin Madaka dukkanin suka godiya da fatan alkhairi bisa aikace-aikacen da aka yi musu kan namijin kokarin da sun sanata Dallada Abdullahi Sankara ya dube su wajen inganta su da tashoshin samar da ruwan sha kuma saboda yanayin lokaci anan zamu sallama da ku a madadin hukumar kafafen yada labarai ta rediyo Jiga da ke Dutse bisa jagorancin Managing Director Alhaji Mati Ali da kuma kungiyar Dallatu Political Network bisa jagorancin Comrade Abdullahi Idris Sankara suka dauki nan kamun wannan shiri sai kuma waɗanda suka taimaka min shirin samu zuwa gare ku duka a madadin su Idris Aminu Ringin ke cewa mu huta lafiya taken sanata a nozu wasu Dallatu Ringin ana sai Dallatu birni da karkara shine zaki Dallatu Ringin dan aure da muna kai albarka